idan ciwon zuciya ta kama mutum to sai da Allah ya da shi kawai, sai dai ya ci gaba da shan magani. Ga mai kuɗi kuma ya je a mai tiyata domin sauya mai ita. To amma ita cuta ce mai wai sha'ani wanda ko da kuɗinka sai da rabanka. Amma hakan na nema ya canja sakamakon ci gaban da muke samu a harkoki na kimiyya da fasaha. Bincike ya nuna cewa za a iya dasawa ɗan adam zuciya ta alade. Kwarai kuwa, zuciya ta alade. Dalili ko shi zuciyar alade tana kamanceceniya da ta ɗan adam. Wannan hanya ita ake kira da xenotransplantation a turanci. Idan har hakan ta samu nasara, za a rage mace-mace daga lalurar ciwon zuciya da kuma wahalhalun da ake samu wajen neman wanda zai ba da tasa. Shin kuna ganin wannan ci gaba ne ko kuma ci baya? A ce an dasa wa ɗan adam zuciya irin ta alade.